Hello abba kana ji na? Yauwa dan Allah wata alfarma za ka yi mun. Akwai kuɗi a ofis ɗinka ko? Yauwa ko 3,000 ce dan Allah ka taimaka ka sawo min. Na zo gidan su budurwa ta kaga yanzu na dai samu dai na motar zuwa amma yanzu na dawowa ban san ya zan in dawo ba ko 3,000 ce da Allah ka dan sawo min. Babu. Da Allah kai ma 1,000 kawai to sawo. Kin zo kenan ko? Na zo na ji kana waya. Wani aboki na ne nan wai ya je gun budurwarsa saboda tsaba abun nan ka je gun budurwarka baka da kuɗi kawai sai ka kira ni ka ce in tura ma da kuɗi. Naka? Sunan shi Abdul. Abdul ko Safiyanu. Abdul ko Safiyanu. To ai ni fa ba ni nake roƙon kuɗi a gun shi. Ni na ce kai kana Abdul ko Safiyanu. To ni dai ba ni nake roƙon kuɗi a gun shi ba. Ka zo ka tai min gari ya cin kaza ashe kuɗin motar ma bashi kake ci ka tau in zaka daina ƙarya ka kama sana'a ka idan kuma ka fi gane ƙarya a haka zaka dawo mu kana ci abokai su baka suna raina ka to kinga me kike nufi yanzu kai